Ina ƙaunar ki babu misaltuwa kin je. Zo mu je mi soyayya ni da ke autar mata. Cewa la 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 silar sinki na fara baitin so a wakata ta farko na je na zauna na yi rubutu domin na birge kina shiga tarko yau gashi domin kina yi waƙoƙi da yawa har na yi karko wanta komai tunawa da baya shine halarci ke ma ki sauko kuma rabe da akwai amana gani gari ki tukwici na miko wakar ki ce tun muna a tare da shirya ta sai yau da rera ta. Zuciyata ta kosa so kamar ta kunkusa ga shirina ya hadarsa kafa ba ta rabu da kasa inda za a yi ta ko na isa karkice min da kin fasa ki bayyana da rena sa'insa rayuwa ta san ki ta kunsa zo garin karke min nisa zuciyata da ke ta farfasa jijiyata jini da hanta. Walwala ma ba ni samu inna kun biyo ban ganin ki zuciya na bugu kin ya kamo ba ni so in yi rashin ki mu akan so za a ji mu ni ta baitoci da wake masu son mu sukan biyo mu a duniya komai mataki wasu suna mararin su gammo wani yana fi wani mawaki godiya yan gari da makwabtanmu domin masoya na fafata. An kira ni na je mu zanta inda gaske na ke aurenta na je na ga abanta har na gaishe da danginta ranar lahadi na je gurinta mun yi so lafiya launa barta wayar gari litinin na kirata ta ce maganar so mu kyale ta so gamo na jini nufinta babu wanda yake barinta a zuciya ke na yi fata kowa ya gane ga nufi na autar mata. A baya ta ce ina kula mata kuma ban girmama danginta tare sa hujjar da za ta furta wanda za ta rike da ita gashi na ma danginta ba su so ta nanata ina barka ka nemi wata karkice haka yan mata shekarun da muka yi kin manta tare aka san mu yar auta sako na gunki sarauniya ta madadin ki babu har mutuwa ta ba na fundare da samun ki garin autar mata ko kin so fa kamar yarinya zani ganki autar